an kace sharabin yan maza da ayyarai. Salamu alaikum. Amin alaikum salamu jiya. Yau gani ga baban ku ta gajiya. Bai ka da wani. Shekara da shekaru dai ba a haɗu ba. Ba dole ba. Shekara 1999 ba a haɗu ba. Waziri bare lissa hamid. Ka san an ce kwattuna bara. Bai ji daɗin Bai bana ji ba. daɗin bana ba. Duk sana'ar da ka fito da ita yanzu sai ka sai ma wani tamfirin shedani ya kama yin Ba yan wannan. bakin Wallahi ciki na ba. haka take idan ka samu. Yanzu nan uban kuti tallar raket da yayi baba ne sun ka gwada mai ba. To ai wannan jiya kuna ce ne gyari. Ni wallahi yanzu sabuwar sana'a zan kirkiro. Wace iri? Gashin tumu da dahuwar jinkiri wallah. Ka taba gani wanda yayi ta? Wallahi ka kawo Tumu? shawara. Awwalla. Ga haƙi na nan. Tumu Ba ka ba. gani ga su. Awwalla. Di ba ka gani. Wallahi Don tana duk yi. zargari na ba a sayan ta nawa. Wallahi tana yi. To kai uban kuti. To ka dai san Wa ka zangar ne ta taɓa ganin haji. yayi wa sana'a. Maganin gasa. Awo. In mutum ya isa yayi. Allah shirki ka bani dariya. Wallahi ai Allah ko shi takaici jara. ya baka wallahi dole ma a yi ta. Kai wallahi Kana ban amma dai ka so da za a mamaki. yi. Kai ka kula da tumu in kula da jiki. To sai haka so filat-filat. Na roba din na irin waɗanda aka. Kai wallahi bari in faɗa ma na inda ya za. Da muna ma su Kai. ce shi mu sa ga ta. Ban yi Wani mamaki ta ba. kawai. Au. Ya Packaging, zamu packaging. nan asagu zamana wagga Kana fama da wannan jela kuma kana maganan wai jimpiri. Ai dole ka zan jimpiri. To ai baka san wani abu ko tusa ta ya kusa wa talaka wahala saboda wallahi wake baya ya za mu ɗebo a dangana geza ka san akwai mai manyan kunnuwa ko domin kada da aka inda ya dinnan ka san abu aka ko nan kudu haka nan suka a bude ma dan ganye haka sai a zuba ma abinci ciki tunda ba mu da ayaba nan dama su ayaba ta su kasa Ganye? awulla sai mu sa ba sai mun sauro ba Ka san da abin gantun waya ya tsohi ka sai da zogala. shike wallahi ko ka tuno wallahi akwai tun waya daɗin ɗayan dori. wallahi Sai wannan iskancin na ku bai ciki. wallahi bai san da an kai Wannan shigantaka na ku bai ta ciki. maka Ni dai dan bayyana akwai can ta wani. Allah shi jara in taba wancan dan akuyan gidan mayu. to ya dai hika mai jiya ma yanzu bai gida ma ba ya ji wala sai ya halaka nona rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka